marhaba, sunana Faruk Isa. Sunan channel ɗina a YouTube shine Farki TV. Kamar yadda na rubuta dai a title ɗin bidiyon nan, zan nuna maka hanyar da zaka ɗauko video thumbnail na mutum. Kamar idan kana so irin kaga video logo kamar ya burge ka, misali bari in nuna maka. Kamar misali irin kaga video irin wannan, misali kamar kaga thumbnail ɗin mutum kamar wannan ya burge ka haka. Kamar ina zuwa sorry. Kamar a ce kaga wannan logon haka ya burge ka. Yauwa kamar a ce kaga wannan logon ya burge ka, kawai abin da zaka yi na ka rubuta sunan channel ɗin da kaga logon ya burge ka. Kawai abin da zaka yi misali a ce wannan logon shine ka gani ya burge ka haka. To abin da zaka yi kawai zaka duba sunan channel ɗin da ya ɗora wannan bidiyon, sai ka fito gaba ɗaya. Bayan ka fito kamar haka, zaka zo ka danna wannan application din. Na aje muku link din shi a description. Ina searching bayan ya bude zaka yi searching din sunan channel din da ka gani a wajen search din da suka bada. Kamar misali sunan shi Usman Fasaha. Ka rubuta kamar haka sai kai searching. Yawa gashi nan yana searching yawa, bari ka gani. Yawa kaga dai duka irin abubuwan nan kamar haka duka sun. Kawai abinda zaka yi zaka je kan logon bidiyon da kaga ya burge ka, misali wannan bidiyon ne. To zaka kalli sabuwar wayar iPhone 11 ka rubuta kamar haka, shikenan zai baka. To dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel din, da Allah yana roƙon ka da ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, kada ka manta da yin like, comment da share, danna alamar ƙararrawa.